gaskiya ne gaskiya ne wanda nake da sani wakili jama'a ne ba sai na fada ba shi mutum ne kawai ce bai sanin ya kamata daga baya dai tun na yi bayanai an tura da jama'a sun gani wanda nake tura a waya da wanda nake rubuta takardu ma nake rarraba a jama'a suna na nisa na kudu ina rubutawa ma ina tura mutane ko a waya ko kuma ya rubutu a takarda a rarraba jama'a moshin da sani wakili mutum ne wanda muka taso tare da shi mutum ne mai kirki wanda ya san ya kamata shi mutum ne mai kaiwanci kuma abin da yake burge ni na sani wakili shi ne duk mu'amalar ka sani wakili kamun ma ya zama dan takara duk yayin da kawai sani wakili ko baka mai magana ba in dai ya ganka zai ma sallama irin ta addinin musulunci sai ba gaisa gaskiya ne wannan gaskiya ne wannan ungogo mun jibir ina da kuɗi da gaya muku cewa ga dan takarar mu nan dan uwan mu abokin mu wanda ya san mutuncin dan adam shine rayuwa ba wai ka dauki mutum wanda bai san mutuncin ka ba ka dora shi ka ce zai ma wai ka dora shi kai zabe shi sani wakili dai mutum ne na kirki akwai abubuwan da yake da dama ba a cikin iyakon center kamar dan tamashe na yi jawabi kamar ungogo kamar kunya duk ya yi abubuwa da dama kwanan nan sai da ya je asibiti ya tallafa wa mutane da wanda yake da shi da wanda ba shi da shi tun ma kafin ya hau mulki haka ne wannan wakili abin duniya bai koyi mai haka yake wannan kuma mutum ne wanda yake da hakika ta zahiri in dai kayi mu'amala da sani wakili za ka wange lafiya tun a dama balle yanzu yana neman dan takara kaga dai abin da ake nema kuwa dole ne a ƙara samun ci gaba mutum yana da aƙida ta kyau kuma akwai abubuwa da zai kawo muku a ungogo da munjibir na ci gaba yana nan a tafi tun da yanzu ba tun biyawa ba yana wannan kyau sani wakilin mutumin arziki ne zaɓe ya rage saura kwana 38 muna son jama'ar mu zuwa kwana 40 muna son jama'ar mu ungogo da munjibir da kunya su zaɓi sani wakili domin su wuce mana takaicin musamman mutumin arziki duk mutumin ba wannan zaɓe da bai samu mutumin kirki ba to ya yi kwari.